Khadija daga jihar Doso. To alhamdulillah dukiya ta zo gurinki ko? Saifa na miliyan 2. To ki ma Allah godiya ki ci gaba da sangolloli da su ba damuwa masha Allah. To kai ma ɗan uwana ka ɗauki wanga sirri ka aikata shi nan take ka mallaki miliyan ɗai har miliyan 2. Mun baka wannan sirrin ɗan uwa. Akwai wata mata Khadija a nan Nijar jihar Doso ta ɗauki lambar mu ta mana bayani. Ta ce ni ban iya yin wanga sirri walla. Na ce to ba matsala. Za a yi maki aiki. Ta ce ba damuwa. An yi aiki miliyan 2 na saifa ya je gare ta. Shi ne ta ba ƙaunar ta wayar ta ɗauke ta bidiyo ta aiko mana bidiyon ta ce to ga kuɗi fa sun zo. Na ce to masha Allah. Shi ne na ce to bari in jaddada bayani ga 'yan uwa masoya Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam su ma su gani su ji su amfana. To ɗan uwa ka ɗauki wanga sirri ka aikata domin kai ma ka mallaki miliyan 2. Naira kake so na miliyan 2? Saifa kake so miliyan 2? Euro, CD, Pounds, Ringgit, Lira, Dirham, Riyal. Wanne kalar kuɗi kake buƙata miliyan 2? To ga sirri nan take cikin awa 2 zuwa 3 za ka mallaki miliyan 2. Ta iya yiwuwa ma ka fi shekara 2 rabon da ka mallaki miliyan 2 a dunƙule, ko kuma ƙila ka kai wata 2 ko 3 rabon da ka riƙe miliyan 2 naka. To ga sirri wanda za ka mallaki miliyan 2 cikin awa 2 ko 3. Amma kafin nan yi mana subscribing, yi mana danna alamar ƙararrawa, ka yi mana liking, ka yi mana share. Muna godiya sosai sosai. Waɗanda suke buƙatar aikin za su iya ɗaukar lambar mu su kira mu. Waɗanda kuma za su iya yi da kansu to ku kasa kunne ku saurara. Ka je jeji daji ma'ana ka samo kaucin mangwaro. Ka zo ka dake shi, ka samu ƙwarya ka juye shi. Ka je ka siyo turaren ka na mai zakara modern ɗin Indiya. Ka zo ka buɗe shi ka juye cikin wannan ƙwaryar. Ka rufe sai ka dawo gefe. Ka samu ɗaki mai sirri ka shiga ka aje wannan ƙwarya ka juya wannan turare da kauci ka dawo gefe. Kai lazumin ka na tafuttu fu'adakal ayyama fatta watan hitu jisumuka sa'atu na hata. Tafuttu fu'adakal ayyama fatta watan hitu jisumuka sa'atu na hata. Kai wannan lazumi ƙafa 7,777. Ka tabbata ya kai. Ka tabbata bai wuce ba. Ka yi shi daidai wa daida. In ya wuce ba zai ba. In bai kai ba nan ma ba zai ba. Kana kammalawa nan take buɗe ƙwaryar za ka samu adadin miliyan 2 nan take.